Wannan halin guda ɗaya ya sa mutane da yawa sun kasa cin nasara a business ɗinsu, sun kasa cin nasara a wasu abubuwan da suka sa suke so su cimma a rayuwarsu masu muhimmanci. So wannan hali guda ɗaya shine comparing. Kana kwatanta kanka da wani. So za ka ga ka fara business sai ka ga wani ya zo daga baya kawai. Daga baya ya zo ba amma sai ka ga ya fi ka samun alkhairi kuma ya fi ka sanuwa kuma ya fi ka ci gaba. Me yasa? Kana kwatanta kanka da wani. Kana kwatanta kanka da wani wanda ka zo ka samu ma ya riga ka jimawa a business ɗin. Kana fara tunanin me yasa wane ya fi ni ciniki? Me yasa wane ya fi ni customers? Me yasa wane ya sayi abu kaza ni ban saya ba? So ta yaya ba zai fi ka ba? Ya fi ka experience a business ɗin. Ya fi ka sanin me ne ya kamata a guje saboda kar a yi asara. So ba za ka taɓa haɗa day one ɗinka da day 10 ɗin wani ba. Ka yi kwana ɗaya wani kuma ya yi kwana 10. Dole zai fi ka da wasu abubuwa. So ka fara tunanin cewa kai ta yaya za a yi ka gina kanka, ta yaya za a yi yau ɗinka ya fi jiyanka. So ba wai ka fara tunanin cewa a wane ya fi ni, ni ma gaskiya sai na kamo shi, wane ya sayi abu kaza ni ma sai na saya. Ka fara tunanin kai ya za a yi yau ɗinka ya fi jiya. Shine kawai. So amma da zaran ka fara tunanin ka fara kwatanta kanka da wasu shikenan kuma ka ɗauko hanyar rusa kanka. So ko da yaushe zama da cewa kana tunanin a karan kanka ne ba akan wasu ba. So kawai ka koya daga wasu kuskuren da suka yi su baka shawari akan wannan abubuwan domin kai ma ka kiyaye. Ba wai kake kwatanta kanka da su ba. Su zama kamar irin masu gidanka amma kuma ta ɓangaren shawari. Mutum kana da wani abu da kake so ka zama, so akwai kuma wanda ka ga ya zo wannan wajen. So za ka iya zuwa ka nemi shawari a wajen shi ba wai ka yi gasa da shi ba. Wane ya kaza kaza ɗin nan yake, okay so kaza haka yake, kaza haka yake. Sai a baka shawari sai ka ga ka yi amfani da wannan shawarin saboda iya da experience akan wannan abu. Ba wai ka ce za ka yi gasa da shi ba. Ka yi kokari ya zama abokinka ba saboda ya baka shawari akan wannan abubuwan. So abu ɗayan nan in ka gyara shi insha Allah za ka kalli canji akan kuma mene a rayuwa. So ka daina comparing kanka da wani. So shine ka daina haɗa kanka da wani, za ka kalli canji insha Allah. A kuma kan me kake yi insha Allah za ka kalli canji. So Allah ya ba mu sa'a.